kokarin ka sai ya zamto ka karkace ma abun baka kalle yadda yake ba sai Allah ce to fa samma wajhullahi a can yadda Allah take samma shine can dan ba summa bane kai bayan ma ka zo yin hakan sai aka ce din wace ma ya kai ka kalli yamma amma kai iyaka kokarin ka dauka gabas ne kuma ka gama sallah Allah ya ansa shine ma'ana fa aina ma tuwallu duk inda aka fuskantar da ku to fa samma wajhullahi a can yadda Allah take dalili kai hukunci cikin hadisi kake son ganin shi duk yana nan cikin Qur'ani amma baka cigiya ta nan shi yasa baka ganin shi nan matsalar da aka samu kenan duk abubuwan da kake ta kartowa suna na rubuce cikin Qur'ani amma kai ba nan kake neman su ba والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا Allah ce duk wanda suka yi kokari cikin lamarin mu to zamu shirye da su zuwa gani dan haka duk inda kake inda duk abin da kake tambayar nan zaka zo ka dage kai ta neman shi cikin Qur'ani nan zaka ta ganin shi Allah shiga mata malam malamin ko ya ga musu dangane da kallon alqiblan nan Allah shiga ta malam wallahi alhamdu amma har yanzu na'am Allah shiga ta malam alqur'ani na hukun tsallake shi wajen duba alqibla din yanzu ka ja aina matuwallu sama waje aina matuwallu sama waje wallah duk inda kuka juya ba kuka juya bane ba duk inda aka juyar da ku yawa to duk inda aka juyar da ku duk inda aka Allah tana nan yawa haka ne yadda Allah tana nan to kenan waccan ta rushe kenan wace wanda aka ce fawallu wujuhakum shana za a aya ta rushe kuma malam rabi an dake kai ma ko bani nan wani mabaguje yazo ce ma aya ta rushe ai ka ce a ai kai kada yin bani nan ma zaka tsaya mun kan wannan hayin dawo wallahi tallahi zaka yi masa ka ce a aya ta rushe ai in ta rushe da ni da kai duk addinin mu ya taji kuma sai kirista su yi mana dariya ai kuma dan haka aya ta karfafi waccan ce saboda an san diyar da kai amfanin fattaqullaha mastada'tum ne da Allah karanta mana yace fattaqullaha mastada'tum ku ji tsoron Allah iyaka kokarin ku la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha kuma ƙara wata la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha dalili wala nukallifu nafsan illa wus'aha wato Allah bai aza maka sai abin da kake iyawa idan aka ce duk duniya kowa sai yayi tsinken masallacin nan yadda goshin shi in an tura shi dole sai ya taba masallacin Allah ya zan ba ku iyawa shi ne ma'ana wala nukallifu nafsan illa wus'aha sai aka ce to idan kuka yi iyakar kokarin ku dan an ce fa wallu wujuha ku tsara ku kalli wurin ko to ai bayyiwa wurin nan wani ma bai taba son shi ba duniya to dalilin an san zaka yi iyakar kokarin ka kila ya ki zuwa saitin daidai sai aka ce to fa aina ma tuwar duk inda aka fuskantar da ku to fa sama wajhullahi a can yarda Allah take ita aya wannan ta fassara wannan ne kai tsaye ba wani biye ni a wannan wurin ma ban ganin wata matsala gaskiya to Allah shiga ta malam na'am kenan in annabi ya faɗi magana gaskiya ne kawo nan gaskiya ce mana ai annabi yayi magana yace wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balagha wanda ya musa magana manzo Allah ya hita musulunci wa uhiya ilayya hadha alquran annabi yace amman wahayin wannan qur'ani li unzirakum bihi don in maku gargadi da shi wa man balaga duk wanda ya tada qur'anin ma da qur'anin zai wa'azi yace وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا وقال الرسول النبي صلى الله عليه وسلم يا رب يا الله إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا متانينا سرق wannan Qur'ani abun kaurace mu saboda haka in manzon Allah ya faɗi magana gaskiya ce wanda ya musa tama ya fita daga tsarin musulunci kala innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada kala annabi Muhammad yace innama ad'u rabbi ni Allah nake kira wala ushriku bihi ahadan ban hada kowa da shi ban hadawa da Buhari ko Muslim ko ni dai kawai zaka ce bihi ahadan ko ni kawai kenan mala idan na fahimce ka magana manzon Allah gaskiya ce amma wani ya je can kauye ɗaya ya rubuta ya ce annabin ya ce shi wannan shi ƙarya dama maganar yadda take manzon Allah ya aiko shi ya iso da wannan alkur'ani amma duk wanda ya je wajen manzon Allah sai ya ruwaito wani abu ya ce annabi ya ce to hani aka yi ma mutanen ma kan wanda ya sake ya je ya ruwaito wani abu ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa ayyudana lakum ila
ناظرين إليه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا دعيتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث وإن ذلكم بعد إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. kaji shak ma rabiyan dake yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ya ku bayi wadanda suka imani la tadkhulu buyutan nabi kar ku shiga gidajen annabi illa ayyuzana lakum sai in an yi maku izini ila ba'amin zuwa ga abinci gaira nazirina ilahu amma ba kuna zuwa ku saurari lokacin nuna shi abincin ba kar ku zanna ku saurari cewa sai ya dafu sai in an gama an sauke an yi komai sannan za ku shiga walakin sai dai idza du'itum in an kira ku an gama abinci fadkhulu ku shiga to fa idza da'imtum in kun gama cin abincin to yaya fantashiru kowa ya kama gaban shi wala musta'nisi na kakku shanta ke li hadisi ku ce za ku yi hadisi Allah ya hana kun an hana kallon wanda ya suke zanna yace inna zalikum domin ku zanna ku ce za ku yi hadisi kada yi zinnabi a cutar da annabi ne fa yastahi minkum shi kuma kunya ku yake ji amma wallahu la yastahi min alhaqi Allah bai kunya dangane da gaskiya shi yasa ya hana mu'minai haka hana ba kafurai ba waɗanda suka ruwaito hadisan nan mu'minai ne ko ba mu'minai ba saboda haka inda sun ruwaito to ba mu'minai bane don mu'minai kan Allah ya hana su kuma na san mu'minai ba su tsallake magana Allah ko suna tsallakewa Allah ya gata malam mu'mini bai tsallake magana Allah amma ji doran ayan da ka ja mana ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yuqala lakum kada ku shiga gidan annabi gidajen annabi ka iya tuni majalisar manzon Allah yawa ina zuwa dangane da wannan aya da na ja ciki akwai gyaran fassara ko fassarar da na haka take akwai gyara na fassara akwai a'a babu wannan kawai nake so ka taimake ni akwai gyaran fassara ko haka fassara take ba gyaran fassara haka take to ina roƙo wani arziki tunda yanzu gashi lokacin sallah yayi sai mu yi sallah daidai lokacin sallah yayi sai mu dora daidai kan wannan wurin tunda fassara ayat da ne daidai take sai mu dora daidai ne yanzu kake da magana in mun gama Allah shi taimake mu to alhamdulillah rabbil alamin dan uwa muna iya cewa anan muka kawo ƙarshen zaman mu da shi ma rabi yan daki domin da mun yi muku alƙawari cewa bayan an yi sallah za a dawo a zauna a ci gaba to kuma gashi bayan an yi sallai marabi yan daki ya ce to shi yana da uzuri domin dama ya baro wurin aiki daga wurin aiki ya taho an ba shi dama daga wurin aikin shi to kuma iya lokacin da aka ba shi ya ce ya cika saboda haka don haka ya ce yana nema a dakatar da zaman nan haka nan sai dai wata rana kuma in Allah ya ƙara ba da wata dama a zauna to alhamdulillah Allah shi taimake mu dukkan mai hankali ya ji abin da aka tattauna a kan shi cewa wannan aya da Allah ya hana sahabbai su yi hadisi kwata-kwata ya ce kada wanda ya suke ya ruwaito wani hadisi aya ce suratul ahzab a qur'ani kuma na tambayi ma rabi yan daki cewa haka aya take fassarar daidai na yi ta ko akwai gyara ya gyara ya ce babu gyara to Allah shi taimake mu Allah kai mu wani lokaci sai a yi mana addu'a bismillah إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره